ƙauna soyayya are sirrai na baka amana ka ɗauka a rai ba kamar ka ne zanabi ka in na bi ki karki guje ni zo maso ki ji sace zuciya gashi sanki ya da jinin jiki ya daure jijiya yanda na so ki sai ki so ni kin biya gane jani zanabe ka inda ka bi zanabe dan kai nake watsantsar kauna da ladabi rayuwa na baka dukka zanabe ka mulki zuciyata sunan ka sahibi duk wuya da rintsi kaunar ka ban bari ba in ka daura da murani ma ba zan gaza ba tallafa ki minni agaji sanda duk na ganki sai jiki kawai ya hausu ma dubi shakuwa